Shin kana buƙatar samun zafafan fina-finai tsofaffi har da na yanzu? To kasance da mu Algaita 247. Muna kawo kowane irin fim, kai hatta fim ɗin Sultan, tsofaffi har da ma na yanzu. Duk daɗewan fim za ka same shi a wannan Telegram ɗin namu. Kai dai kawai abin da za ka yi ka duba link ɗin da yake ƙasan wannan bidiyon. Zai kai ka kai tsaye zuwa channel ɗinmu, inda za mu dinga zuburbuɗo muku fina-finai. Kai ga wani fim da nake masifar so, Sojan ta Kife, Ɗan Rigima, Dokin Ƙarfe, Ƙalubale. Ƙalubale tsohon fim ne da yawan mutane ma ba su kalle shi ba. Musamman sababbin kallo wanda suke kallon fim na yanzu. Ko da ke irin waɗannan fina-finan ma wani lokaci sai ka ji kawai kana sha'awar kallon fim